jira ba na amsa wani kira ko an yi ba za na ji sa ba. Ku ji labari na zuciya wanda shi ya saka ni shan wuya, da na dacen masoyiya kaunar ta kawai na sa gaba. Mun dau shekaru aru kan san ta nake ta yin zuru, komai na wuza na yau kuru in ba ta barin ishe na ba. Sai dan ta zamjinin jiki lamuranta na ɗauki alhaki, ya farin ciki zan ruwa tsaki yin sata ta daina fargaba. A gare ta na zama shayabo ba na nazarin fita rabo, domin tafiyar ta ba dabo balle in san miki gaba. Ka san komai da lokaci lamuran da ya sani tsokaci, harshe na zai yi furuci ko da ban sauya ka ba. Lamuran komai sai da kuɗi, in babu kamshi ma kuɗi za ka yi rawar ka ba kiɗi na taka ba da aibu ba. Wani saurayi mai abin faɗa walla guna ban kiran saɗa, domin raina ya karkada matsala ta bai kula ta ba. Shi ne ya sakan ganin jiri naira gare ta yi bari, ya ba ta sile da bandari daga nan suna ya bar gaba. Shi kwana ta shi ba wuya in na je gun masoyiya, ko ta zo guna ta tsaya fara ba ta yi gare ni ba. Canji na gani na yanayi na alamun ba ni saurayi, suna ya zama tsautsayi yayin wani shi ta sa gaba. Na sha gaban ta durkusa sirri na karta fallasa, karshe ranar ta an kasa kadare ba ta kyau gare ni ba. Allah sarki masoyiya inda gargaza duka zuciya, mi ke daɗi a duniya a garin ni ban gane sa ba. Kin sani wanga hadari ga jikina na ta yin gari, dan ya fice da hadari tamkar baki san da haka ba. Haƙuri kar ma ki ce da ni domin cutar ba magani, sai ki je ki abin ki kya gani karshe